kamar tambayar da nake maka yanzu, a ce an baka strategy, winning strategy wanda yana da 58% da za ka yi winning. B an baka kuma 38% winning ratio na strategy, wani za ka zaɓa, A ko B? zan zaɓa mana. To me zai sa ba za ka zaɓi 38% ba? Idan ya ce maka ba sai kai sell, kaga kenan strategy kenan yanzu ya fi wannan kenan. Ka gane abin da nake magana? Ban fahimce ka ba, dan ƙara min bayani ji da kyau. Yanzu a can in baka strategy A, in ji maka wannan strategy confirm zai kawo maka 58% win. Shi winning ratio ɗin shi ya kai 58%. B kuma winning ratio ɗin shi 38% ne. Shi B ɗin nan bai kai A ba. Ai kowa ma A zai zaɓa. Yau kowa A zai zaɓa. So shi ne ke so ka fahimta me zai sa ba za ka zaɓi wani mai haka ka zaɓi B ɗin ba. Haga wannan kenan akwai saura 42% da bai cika ba. A ɗin kenan ya dan minus 42%. So shi kuma 38% ko kuma mai haka 100 minus 38 wajen 62% winning ratio. To me zai hana ka zaɓi B ɗin duk lokacin da idan strategy ɗin B ya ce maka buy sai kai sell? In har ya nuna maka buy sai kai sell, ya nuna maka sell sai kai buy. So da me ka san shi 38% winning ratio ɗin shi. So kaga kenan idan kana ɗaukan opposite, idan ya ce maka kai sai kai wancan, to kaga kenan kana da mai 62% winning ratio wanda me ya fi 58% ɗin nan. Ka gane wani ɗin? Yawwa, to shi ne magana nake so gani. Shi zero sum game ba ruwan shi bai da strategy da kake amfani da shi. Abin da yake magana ka gane su waye a market din me yake faruwa a wannan lokacin. So da kamar da ta gaya maka price din nan bai da amfani. Price din nan bai da amfani. Ka fahimci su wa ke making price din. Kamar da ga magana maka magana akan shi 4 component din nan. Yawwa, time, volume, open interest, sai price. Ka gan su guda hudu nan. Su ne suke magana akan me yake forming market din, kuma wanda bai da amfani su a cikin su shine price. Wanda kake ga yana dukkan da tsanin su ne price, ko suna moving ne su kai. Sai mutane sun sassaka, sai time da volume da open interest sun faru, sannan sai ga wannan ya moving. Sai ni da kai da kowa da suke trading a wani lokacin market din mun yi buy ko sell, sannan zai moving. Ita forex market kawai kamar processing machine ne. Idan kai buy ko sell ko ita dai za ta saka a ciki, shine ultimately zai lead to order flow. Order flow kuma yana nuna su waye suka fiya sai market din ce wajen, sannan sai a fara neman liquidity, sannan sai a fara magana imbalance. If it is balance wancan goma wannan goma, to za ta tsade ta ranging. Za ta range, yawwa is balance. Yawwa is imbalance a wannan lokacin. In aka samu breakout is imbalance saboda mai wasu sirrin ja wasu a wannan lokacin. So kowane lokaci kamar da ke gaya maka, wai swinging, scalping, day trading, ba shi zero sum game kawai zai gaya maka me ke faru a market din, haka fanci me ke faru. Shine a yau za mu magana akan wani abu ban so in faɗa, tunda ina bidiyo dan zan yi upload din shi a YouTube, ban so in faɗa wasu su in na tsare shi sai magana abun. So za mu magana akan shi, amma ko in tsayar da shi yanzu da yin kansu din kawai mu ci gaba da idan